Ga wasu fina-finan Indian Hausa na musamman daga kamfanin Yusuf Zamani, Rugugi sai kuma Zuga, sannan da akwai Tarko, na gaba kuma Rushi, na gaba kuma Juyayi sai kuma Tauri. Mu je zuwa Yusuf Zamani, Zararre. Kada in cika ku da surutu, makallata ma'abota su burbuɗe sambaɗe fina-finan Indian Hausa domin samun waɗannan ƙasatattun fina-finan Indian Hausan kamar da yadda aka saba, ka saukar da su akan wayar ka ba tare da ka ɓata wa kanka lokaci ba ko kuma ka sha wahala wajen samun su. To hanya ɗaya ce ta sauƙaƙƙiyar hanya ta shiga group namu na BIP, group wanda ake biyan kuɗi a shiga domin samun fina-finan Indian Hausa kowaɗanne kuma daga kowanne kamfani. Kamar da yadda aka saba, ba za ka samu waɗannan fina-finan a ko ina ba sai a cikin wannan group ɗin namu. Idan kana son shiga wannan group ɗin kuma ga namban waya nan, kawai ka ɗauka ka mana magana akan WhatsApp ko kuma akan Telegram. Ce ne ɗan kokiya, ni ma ina buƙatar shiga wannan tsarin naku na BIP. Nan take za a tura maka 'yan bayanai da 'yan kuɗin shiga, ka biya 'yan kuɗaɗen ka sannan a saka lamban ka a ciki. Da zaran ka shiga wannan group ɗin, to duk wasu fina-finan Indian Hausa da suka fita a baya ma baka same su ba, to nan take za ka ga su barkatai a cikin group ɗin. Sai wanda kake so zaka dinga zaɓa kana saukarwa, ko kuma kana zaɓa kana kallon wanda zaka kalla a group ɗin ka bashi guri. Sannan kuma a duk inda kake, a duk ƙasar da kake, karka damu, gaskiya wannan hanya ce mai daɗi da ake samun fina-finan Indian Hausa. Kuma abin daɗin ma shine fina-finai na kowane kamfani, ba wai na iya Yusuf Zamani ba, a'a, Algaita, Sultan, Yusuf Zamani, Mega, Dilo, Fikira, Al-Hussein da ma dai sauran kamfanonuwan da kasan suna fassara fina-finan Indian Hausa. To muddin ka zo ka biya 'yan kuɗaɗen ka, aka saka lamban ka a cikin wannan tsarin, to fina-finan Indian Hausa sai dai ma in ka soke ka tura mu wani malam. Ina 'yan downloading, ina masu kallon ɗaya-ɗaya, wannan damar tamu ce baki ɗaya gaskiya. A iya cikin wannan group ɗin kawai yanzu ake saukar da fina-finan Indian Hausa. Don haka idan kana buƙatar shiga, babu wayo babu yaudara, ka ɗauki number nan kai tsaye kawai ka mana magana.